Marhaba mun yi yau kuma ban kwana muke yi da Ramadan. Ibewa nake da Rabbi maimaita man na karbi duka ibadu ka yafe duka zanuban mu khalikina. Iyayye ban kwana muke da wutar Ramadan, sai baddin Allah ya nuna mana. Marhaba mun yi yau kuma ban kwana muke yi da Ramadan, da Ramadan. Rabbi maimaita man na karbi duka ibadu ka yafe duka zanuban mu khalikina. Alhamdulillah godiya muke yi wa Allah sarkin da ya yi da mana da rani shi muke yi wa sallah. Ban kwana mai yanda ya so habu ba mai fila wakala. Ban kwana na salati da dawo bawan kalla wa alihi da sahabu sun bi dan Abdallah. Ban kwana sarari ni Ibrahim dan garin ke da karayi mini illa. Marhaba mun yi yau kuma ban kwana muke yi da Ramadan, da Ramadan. Rabbi maimaita man na karbi duka ibadu ka yafe duka zunuban mu khaliki. Da hankuri kun ga ba mu gayyari, a kwana tashi jariri fa mai gari, kuma yayi farko ƙarshe za ya bar gari. Ramadan muke ta hange yau gashi jinjiri, Allah karbi ibadun mu shugana wa lamari, badan halima ko aiki ba ni fahari. Marhaba mun yi yau kuma ban kwana muke yi da Ramadan, da Ramadan. Rabbi maimaita man na karbi duka ibadu ka yafe duka zunuban mu khaliki. Aboki sai ka doko siga kasa a koko, waka da zagi ba ta karko, baiti kasa a farko marhaba ake wa bako. Ibrahim ne ɗan garin ke da ne, ni na shirya baitukan gane. Zan yi amfani da wannan damar na gaida ɗan uwa aboki guna, tayin na kowa barka da shan ruwa. An gwarfatu baka da damuwa, baba galo kuma baka turuwa, kai fagu na wallahi baka zaguwa. Allah ya bar mu tare abokina, ya kauda duka abin da zai sa rabuwa, ya ƙara hada kawunan mu, karmakiya su sanya mu yau rabuwa.